Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala a hali da muka samu kanmu a matsayinmu na ƙasa kuma 'yan adam, kuma muna fata da kwaɗayin in Allah ya so ya yarda za mu samu nasara a abubuwan da muke ciki. Bayan haka magana ce dai wadda ta biyo bayan abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan, wanda mun yi magana kwanaki a kai akan majalisar kasar Amerika da kuma wasu 'yan majalisa na Amerika wanda aka cika su da ƙarerai, suka haɗu da wasu maƙiyan Najeriya a maƙiyanmu, suka ringa ɗiban maganganu da ba shi kenan ba suka gabatar musu, su kuma suka yi ƙoƙarin aiki da aikata abin da aka gaya musu, har suka bijiro da dokoki ko doka wacce ta kunshi abubuwa guda 4 wanda dukkaninsu zan iya cewa musamman 3 a ciki ko kuma 2 a ciki karara suna da illa kuma ba su yi bincike yadda ya kamata a ce ba. A matsayinmu na 'yan majalisa wanda muke wakiltar al'umma, wanda kuma kundin tsarin mulki ya ɗora mana alhakin yin dokoki don zaman lafiya da ci gaban Najeriya da walwalar jama'a, dole ba za mu ga irin wannan abu ya tunkaro al'umma mai shiru ba. Mu majalisunmu guda 2 Allah ya sa duk sun yi magana, kuma alhamdulillah zan iya cewa mun samu haɗin kan musulmi da waɗanda ba musulmi ba a wajen ganin an nuna rashin amincewa da jin daɗi akan abin da ake shirin a wannan ƙasa tamu. Gwamnati ɓangaren zartaswa kenan, su ma sun yi nasu, sun faɗi matsayinsu, sun karyata wancan rahoto, kuma an samu ɗaiɗaikun al'umma manya musulmi da kiristoci wanda suka nuna rashin jin daɗinsu. To daga wannan lokaci zuwa yanzu abubuwa sun ci gaba, wanda abu marar daɗi, wannan jawabai wanda suka sani da wanda ba su sani ba, tunda an tattara shi a cikin ko an tattauna shi a cikin majalisu guda 2, kowa ya je kunnansa. Idan da baka tashi kayi wani kokari ba, kana da ikon yin kokari ka ki kai shiru saboda baka sani ba, kana da uzuri. Amma matukar wannan labari ya zo maka ka ki cewa komai kuma kana da abin da zaka iya yi, to kaman ka kaiwa al'umma yaƙi ne, wanda wannan kuma tuni sai a tafi wajen malamai su yi jawabi a kanka. A addinance ba a kyauta ba idan aka yi shiru, haka a tsari na zamantakewar ƙasa, tunda fitina ce ta bujuro wa ƙasa, nan ma ba a kyauta ba. Dole ne a haɗu da kowa da kowa, kamar yadda ina ganin ko malami askari ne yake cewa idan makiya suka tunkaro wa ƙasa gaba ɗaya, ana haɗuwa da kowa da kowa. Ba za a ce wai wannan ya yi imani ko wannan bai imani ba, hatta wanda suke karkashin daular ake zaman amana tare da su, dole ne a fita ga baki daya, har mata har bayi, a je a kare daular. Idan an kare ta an dawo, to kuma sai a ci gaba da maganar da'awa da kokarin dora mutane akan daidai. To wannan abu da ya faru gashi kaddara ta sa hashi shugaban Amerika ya ce ya tabbatar da Najeriya a wannan matsayi. Wannan ba shine matsayi na ƙarshe da za su zo su kama mu da yaƙi ba, amma dai alamu ne da suke nuna cewa wato ita duniya tana neman dawowa daga rakiyar mu a matsayin mutane, wanda idan haka ta faru ba mu san kuma me zai zo ya faru ba. Tun dawo daga rakiyar mu saboda abubuwa da muke aikatawa a gida, kuma ba za ka iya cewa wai wane ne kawai yake da alhaki a wannan abin da ake aikatawar ba. Kowa yana da alhaki na ganin abubuwa sun daidaita ko kuma yi abin da ya dace amma ba a yi ba. Kuma ba za ka iya cewa 'yan wannan jam'iyyar ne kawai suke da wannan laifuffukan ba. Hatta kuka da mutane suke yi akan wannan ta'addanci da barna da wanda wayannan wawaye suke ta yi, gwamnati ta kasa. Sautari za ka ga gwamnati ta ma kasa samun inda za ta je ta sayo makamai saboda abubuwan da suke faruwa tsakanin wanda da yake cikin gwamnati ya san irin wannan kalubalen da ake ta fama. Wannan wata magana ce mai zaman kanta. To a takaice dai shugaban kasar Amerika ya ayyana wannan magana, duk da abin mamaki mai bashi shawara
ya fito ya yi magana wanda ya ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa ba Amerika ba za ta yarda da wannan magana ba. Ya nuna cewa ba kawai Kiristoci ake kashewa ba, har da musulmi ake kashewa. Amma abin mamaki da haka sun zo sun yi duk wayancan maganganu, mun yi jawabai, kuma alhamdulillahi na ji wasu sun yi kokari sun ja hankali a mambarorin karatuttukansu da ɗaiɗaiku da masu rubutu. Ba za mu iya cewa kowa bai yi ba, amma gaskiya kokarin da muka yi yayi kaɗan. Wato na yi kokari lokacin bayan an yi wani babban taron malamai a Kaduna wanda na yi kokari na halarta, kuma a dama da aka bani na ce wani abu sai da na yi kokarin jan hankalin malamanmu a kan wannan al'amarin, domin wannan abin ya fi komai fitina a yanzu haka, ya fi komai fitina, kuma yin burus da shi wato ina ganin wato babban bala'i ne. Mu kuma a matsayinmu na wakilai abin da za mu yi mun yi, kuma muna iya yi, tunda ba za mu iya zuwa mu tilasta wa mutane cewa ga abin da za su yi ba, amma dole al'amari ne da ya shafi 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wato mutum zai tambayi kansa, a zahiri dai ka san wanda suka fi cutuwa da wannan halin da ake ciki a Najeriya. Duk wannan tun da aka fara maganar Boko Haram din nan, ko kafin Boko Haram din nan, in ka kalli abin da ya faru a zangon Katab, ka kalli abin da ya faru a Kafancan, ka kalli abin da ya faru a Tafawa Balewa da sauran wurare, za ka ce mu ne mu ake cuta. Kuma idan ka tafi tarihi tun kafin wannan lokacin, mu ne mutanen da aka fara ɗaukar makamin gwamnati aka yi mana ta'addanci da shi, ta kashe shugabanninmu, wato mutane irin su sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, mutane irin su sa Tafawa Balewa da makamantansu. Rana guda aka dawo mana da gawawakinsu, ga rawaninsu a kansu da babbar riga, cikin kaskanci da wahala. Amma dai ba yadda za a iya yi, haka nan aka rarrafa a matsayin ƙasa, muka dawo muka zauna. Bayan an gama duk da an mana haka, muka yi haƙuri, ƙasar nan ta zauna kusan shekara 10 a hannun waɗanda ba, ko 10 a hannun wanda ba musulmi ba. Misali lokacin Yakubu Gawan, shugaban ƙasa da mataimakinsa gaba ɗaya ba musulmi ba ne. Muka yi haƙuri. A lokacin hutu ɗaya ake yi, dukkaninmu muna makaranta ranar Lahadi. Aka sake sako mana da hutu na biyu. Duk wannan compliment ne ga su Kiristoci. Muka haƙura, ba mu damu ba. Tsarin curriculum ɗinmu na makarantu muna ji muna gani bai taimake mu ba, mu musulmi. Muka haƙura, ba wai dan ba yadda za mu iya yi ba, amma dan wajibci da ke kanmu na mu zauna lafiya. Kuma shi al'amarin addininmu al'amari ne da ke hannun Allah, kuma mun yarda cewa Allah zai ci gaba da jarraba mu ne a iyaka iyawa. Za mu ci gaba da samun irin wannan uzurawa. Haka aka tafi. Yakubu Gawan ya gama, Murtala ya zo, shi ya yi wata 6 sai gawarsa aka kawo mana Kano. An kashe shi, an san waɗanda suka kashe shi. Duk da wannan ba mu ce komai ba, muka yi haƙuri, muka tafi a haka. Aka sake dawowa, maimakon waye zai mai Murtala, aka ɗauko Obasanjo Kirista aka sa shi shekara 3. Shi ma ya yi abin da yake so, ya tafi ya mika mulki hannun Shehu Shagari, Allah ya ji kansa. Dukkaninsu mun yi haƙuri. An shigo da manufofi, munanan manufofi, miyagu waɗanda za su iya cutar da mu, amma dai mun haƙura, mun tafi a gwamnati ɗaya. Shehu Shagari yana shugaban Najeriya don tabbatar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Har Fafaroma ya kawo ziyara, John Paul ya kawo ziyara ƙasan nan don dai a sake samun danƙon zumunci da amintaka da mu da 'yan uwanmu. Haka aka yi, aka samu shi sunansa Shehu Usman Aliyu, amma su Muhammadu su Ibrahim suka zo suka kwace mulki a hannunsa. Haka muka haƙura. Ana cikin haka, mulkin yana hannun Muhammadu Buhari kenan. Wani Ibrahim ɗin shi ma ya zo shi ya kwace a hannunsa. Haka aka zauna, ta tafi hannun wani da dan a kawo zaman lafiya da daidaito. An zo an ce an yi muslim ticket, kowa ya san an yi zaben nan lafiya. An zaɓi Abiola a matsayin shugaban ƙasa, an zaɓi Babagana Kingibe a matsayin mataimaki, amma aka soke zaben nan. Waye ya soke zaben nan? A cikin mu aka soke zaben nan. Ba mu damu ba, mun ga barna da cin mutunci da cin zarafi da aka yi mana, amma muka yi haƙuri. Bayan an gama wannan, shugaba Abacha ya zo, shi ya yi mulki a ƙasar nan. Mun ga ƙalubalen da ya haɗu da shi, kuma ko shi shugaba Babangidan sanda yana yi, an samu waɗanda suka yi ƙoƙarin halaka shi. Dukkanin waɗanda suka yi ƙoƙarin halaka shi nan a juyin mulki da aka yi na
oka, kowa ya san suwaye suka je suka yi wannan abin a lokacin mulkin Babangida har suka kashe. Amma dai muka sake haƙura, tafiya tana tafiya, Abacha ya zo ya yi, babu irin jarrabawa da ba mu gani ba da ƙasƙanci. Don ƙasar nan ta zauna lafiya, bayan Allah ya ɗauran Abacha, Abdulsalam ya zo yana shugaban ƙasa, muna da yawan mutane da daidaito a tsakaninmu da komai da komai, don ƙasar nan ta zauna lafiya a samu sulhu. Musulmin arewacin Najeriya gaba ɗaya suka zaɓi Kirista ya zama shugaban ƙasa, shine Olusegun Obasanjo. Mun ga abubuwa da ya ta yi wanda mun koka a wannan lokacin cewa wannan abin da ake yi zai zo ya zame mana fitina nan gaba. Mun ta yi, muryoyinmu suna nan, amma dai ba dole a ce an ji mu ba a wannan lokacin. Mun ga irin yanda yawa musulunci da musulmi a yankinsa na Yarabawa, sai da ya kakkaɓe gwamnonin nan, wanda ya rage a ciki gaba ɗaya kawai shine gwamnan Lagos Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma duk ya kakkaɓa sauran musulmin ya kawo Kirista. Dukkanin ministocin da ya sa a wannan lokacin ya ƙi sa musulmi ko guda ɗaya. Haka aka tura ambassadors gurare daban-daban a duniya, aka yanke mu. Duk wannan abin da ya muka haƙura, haka aka yi ta maciɗawa. Shugaba Yar'adua ya zo shi, muna ji muna gani ba ƙasƙanci da cin zarafi da cin mutunci da ba a yi wa shugaba Yar'adua ba, kaman zuwa yi kasuwa ije isiyo cuta da kansa. Aka gama, Jonathan ya zo. Jonathan ya zauna shekara guda, an zo zaɓe, mun san wasu a cikinmu sun je sun zaɓe shi. Ta ci ba shekara 4 muka zo muka nuna rashin jin daɗi da rashin yardar mu, muka kafa jam'iyyar mu da zaton shugaba Muhammadu Buhari idan ya zo wayannan abubuwa sun yanke. Allah subhanahu wata'ala ya zo ya jarrabe mu da abubuwa da yawa tunda aka fara. Duk yadda za a haɗa fitina a ƙasar nan aka haɗa. An yi ce kuma wannan ƙasa wasu makiyanta sun yi mata sharri cewa 2015 za ta wargaje. Allah ya sa muka haɗu da yawa irinmu muka yi yunkuri a lokacin, aka kafa jam'iyya wacce za ta ba mutane hope, APC kenan. Muna ganin aka sa wata ƙa'ida, Allah ya janyo fitina ta yi ƙasa. Tun daga wannan lokaci ba mu samu hutawa ba. Mun zo mun fita ko mun kusa fita daga cikin rigimar Boko Haram, Allah ya zo ya tsinduma mu a cikin rigimar wannan Fulani da sauransu. Tun da aka shiga, mutanenmu ake ta kashewa. Alhamdulillahi abu yana tahowa. Kowa ya sani mu aka fi cuta, mu aka fi zalunta, mu muka fi haƙuri, amma doki mai baki ya fi gudu. Amma tashin hankali shine mu rawar da maƙiyanmu suke takawa. Ina roƙon mutane su gane wannan halin da aka samu a ciki, illar kowa ya sani. Ko rigingimun shari'a da aka yi lokacin Obasanjo da jihohi kusan 12 suka kaddamar da shari'a, yi suka yi a dimokuraɗiyance, suka bi process na demokrasi, tun daga gabatar da dokar zuwa jin ra'ayoyin jama'a mai mutane suke so. Kuma tun da aka yi ta, babu wani Kirista da aka kama aka yi masa hukunci na tilastawa akan cewa an tsane shi, ko kuma wannan doka tamu da aka yi a wayannan jihohi ta kama shi. Dokan nan tamu ce. An je kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama, an je Supreme Court ta ba mu damar mu yi, amma makiya ba su daina wannan abun ba. To yanzu ga inda muka samu kanmu, an samu wani shaidani ya je ita wannan majalisa ya gabatar da maganganu na ƙarya, kuma da yawansu suna ta tafiya wannan ƙasa Amerika da sauran ƙasashen turawa, suna ta kaiwa labarurruka na ƙarya. In za mu iya tunawa 2018 abin da ya faru a Mambila, irin mutanen da aka kashe, amma aka zo aka canza magana, aka je aka kawo ta daban. A wannan lokacin mun ta ƙoƙari a majalisar Ingila, ana ta so a yi mana irin wannan abin. Ga ciwo yana cin mu, ka rasa mai masannu, ka rasa mai baka magani, kuma gani ake yi ma kai ne kake cutar da wasu. Wannan maki da ya je shi ƙasar Amerika, ya je ya sake ɓata mu har wannan gwamnati ta zo, mutane suna ganin abin nan kaman wasa. Babu wasa a ciki. Ina son ja hankalin mutane, wato tsarin nan na abin da ake so a jefa mu, tsari ne da aka shirye shi kaman yaya. Akwai IPOB, kowa ya san IPOB ta'addancin da ta yi a Najeriya na ƙoƙarin sai sun balle ƙasarsu
suka tilasta dokoki a jihohinsu guda 5. Ran litinin babu wanda zai fita. Kowa ya ga yadda suka ringa bin 'yan arewacin Najeriya a yankunansu, suna kashe su, suna ƙona musu rigage, suna kashe shanunsu, suna yi musu fyaɗe. Babu yadda za ka iya yi. Ni na san waɗanda 'yan IPOB suka kashe a yankin da nake wakilta. 'Yan IPOB nan suka zagaya duniya suka yi wani irin shiri, sai da suka buɗe account 165 a platforms na social media 165. Suka yi wani coordinated shiri shine hashtag Christian genocide, hashtag trust Nigeria, hashtag veteran exit now. Sai da suka yi reaching ɗin mutane a duniya 2,800. Bincike ya tabbatar mana da wannan. Kwanan nan muka yi a jami'ar Bayero Mumbai House, muka tattara waɗannan figogi aka fito tare da su. Sai da suka yi reaching ɗin mutum 2,200,000,800. Kusan kashi 1 cikin kashi 3, ya fi kashi 1 cikin kashi 3 na duniya, wanda suna gaya musu ƙarya cewa kiristoci ake kashewa. Suna ce mana mu Hausa Fulani musulmin Najeriya azzalumai ne, waɗannan jihohi namu ga abin da suke yi, wanda ba haka bane. Idan ka zo ka je ka zagaya wayannan jihohi ka ga yadda kiristoci musamman Igbo suke zaman lafiya, ba wanda yake musu wani abu. Su sai gida, su sai shago, su buɗe kasuwa, su yi kamfani, su yi duk abin da za su yi, babu. Amma in ka je wajen su ba za su haɗu da haka ba. IPOB ɗin nan ita ta yi haka. Aka kuma zo zaben 2023, kaddara ta sa ita APC ta sa Muslim. Mun ga irin yadda suka je aka ringa yin kamfen a coci, kamfen na wanda zai kawo kiyayya. Allah subhanahu wata'ala bai ba su nasara ba. Aka zo aka yi zaben sauran 'yan takarar guda 3 wanda dukkaninsu musulmi ne, sun fi kallon Najeriya a matsayin ƙasa. Sai gashi ƙuri'unsu ya nuna cewa su musulmin nan suna da rinjaye na ba ma za ka iya, sai dai kawai rashin yin aiki tare. Haka suka ringa rubuce-rubuce ana ta aikawa kafofin nazarce-nazarce na duniya. Haka maganganun wasu mu ma a cikin mu malaman musulunci din, wanda gaba ɗaya dukkanin wani martaba da kima na musulmi da musulunci, wasu a cikin mu warware shi suke. Suna yin magana kamar ma gabaki ɗaya wannan ƙasar su kaɗai ne a cikinta. Ya zo ya sake ruɗa lamarin nan, aka dinga yi mana hukunci da su. Ko kuma mutane sun je suna ƙona mutane, suna Allahu akbar. Me ya haɗa kabara da ƙona mutum da yi masa hukunci ba tare da an je kotu ba? Uwa uba world order. Duniya ba ta goyon bayan mu musulmi, saboda haka abu kalilan mu idan mun yi mu za a fi kallowa. To a takaice wannan yanayi ne na dan bada background ne yadda muka zo muka samu kanmu. To bayan mun yi wancan zaman na majalisa, an yi wayancan maganganu, an je an bi sauran dokoki. Ni na ɗauka alkawari cewa zan yi rubuce-rubuce, zan kuma je in gabatar da rubutun nan a majalisar Amerika da sauran wayannan mutane. Na yi wa ofishin shi minista na shari'a magana, na yi wa ofishin minista na harkokin waje magana akan ya haɗa mu da can ambasada, wanda na yi wa ambasada magana na Amerika akan ya sama mana lokaci ni ma mu zo mu gabatar da wani nazarce-nazarce da muka yi saɓani da abin da suke tunani, su ga shin waye aka fi cuta ne. Na rubuta takarda na kai musu, na yi musu magana, su ma sun gaya min su can Amerika halin da suke ciki. Muna cikin haka idea ta ƙara zuwa mana. Yanzu nan wasu 'yan uwa a Ingila suna nan suna shiryawa in je mu sake gabatarwa da wannan kasida a Chatham House da kuma wasu 'yan majalisar na Burtaniya, wanda duk muna nan muna ta bin wannan hanyoyin. Duk da haka jami'ar Bayero suka neme ni, aka zauna aka shirya wata tattaunawa, suka gayyato masana, aka zo aka sake fitowa da maganganu, muka sake watsa su duniya don dai mu samu kariya. To Allah bai sa hakan ta yiwu ba har muka kai ga wannan matsayi. Abin tashin hankalinmu da damuwa ni a cikin abin tun da aka fara shi ne wato ɗabi'u da haluwan da jihohinmu guda 12 masu aiwatar da shari'a suka ɗauka.
Na farko, jihohin nan ku ne kuka ce shari'ar musulunci kuke yi, kuke da shari'a commission da zakka, kuna da hizba, kuna da wannan abubuwa, ku ne kuke da kotuna na addinin musulunci. Amma wannan doka mun fito mun faɗa, an yaɗa ta a duniya, babu wata majalisa a cikin 12 nan da ta fito ta yi Allah wadai da wancan abin da ake so a yi mana, ko kuma ta yi ƙoƙarin warware wancan sharri da makirci da makiya suka ɗora mana. Su kuma gwamnonin gabaki ɗaya sun yi bros da wannan abin. Babu wani gwamna a cikin su 12 da ya zo shi ya ma hangi wannan cewa shin wannan dokar fa tana so su tafi cuta sama da kowa. Ka je ka duba dokar sashi na biyunta da ta yi magana akan zagin addini ko zagin Allah ko zagin Qur'ani ko zagin musulunci ko fita daga musulunci, ridda kenan, da sauran hukunce-hukunce da suka shafi wannan. Duk wanda yake da ruwa a wannan dokar, ko yake ɗaukaka ta, ko yake ƙoƙarin ganin ta karɓu, ko ya tabbatar da ita, ko alƙalin da ya shari'arta, ko gwamnan da ya sa mata hannu, dukkaninsu da tanaje-tanajensa a ciki. Amma an yi shiru. In an tashi magana, kawai an fi mai da hankali akan abin da ake gani a zahiri, kawai don a zo a yaudara mutane a ta musu ƙarya. Ga zahirin abin da zai tserar da mu samu zaman lafiya a duniya, mu je lahira mu tsira. Wannan fitinar idan ta zo ta hargitse, duk hanyar da kai, duk gine-ginen da kai, duk gadar da kai, duk abin da kai, mutane rana guda za su zo su rusa shi. Saboda haka jinanan mu na wa'annan jihohi 12 yana wuyan ku gwamnonin nan guda 12 da majalisun jihohinku. Jininmu yana wuyanku. Mun zuba wa Allah ido, mun zuba muku ido. Majalisu na ƙasa guda 2 sun faɗi mu gwandama namu a exclusive legislative ba za mu iya yin doka akan abin da ya shafi shari'a din ba, amma ku doka ta bawa dama ku fito ku yi magana, kun yi shiru. Duk wayannan da suke ziga ku, da an yi magana a kanku suke zagi, wallahi tallahi maƙiyanku ne. Wannan abin shi ya fi kamata ku zo ku yi mana. Ran nan wallahi tallahi ba za su biƙa kabarinka ba, kuma ba za su taimake ku ba. Kuma in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Dukkaninsu maƙiyanku ne, kafin ma ku gama gwamnatin sun rabu da ku. Ku kuka je kuka ce shari'a kuke yi. Bangare na biyu kuma sai malamanmu. Malamai bai kamata a ce ku takaita tunaninku ga ƙungiyoyinku ba, sai abin da in ya shafi ƙungiyarku ne za ku iya yin magana a kansa. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin annabi barna ce. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin Qur'ani barna ce. Dukkaninku kun yarda cewa cin zarafin musulunci barna ce. Dukkaninku kun yarda duk wanda ya dinawun su, ma'ana ya fita daga cikin addininsa, ya yarda yana da hukunce-hukuncensa. Amma ga baki ɗaya kun yi shiru, kun fi mai da hankulanku akan ƙoƙarin kare martabar abin da kuke so. Mu da muke cikin gwamnati ko muke siyasa ba irin sunan da baku kira mu ba, kuma duk mun yarda mun yi shiru, mu ne muka kai kanmu. Kuma dole sai kun yi haƙuri ku saurara ku ji wannan maganar. Wacce rawar kuka taka wajen kare martabar annabi, wajen kare martabar Allah, wajen kare martabar littafinsa, ko sai dai idan mutum ya kuna da sabani da shi a ƙungiyoyinku ne za a tsaya ana wannan maganar. Ga bala'in da ya tunkaro mu gaba ɗaya. Alhakinku ne ku je ku duba dokokin nan, ku san wanda illa za su yi wa musulunci, ku fito ku yi mutane jawabi, kamar yadda mu muka ɗorawa kanmu wakilci na al'umma. Kuma haka kuka ɗauka, amana ce kuka ɗauka, kamar yadda Allah ya rantsuwa ya ce sai ya tambayi manzanni da waɗanda aka aikowa, kuma wallahi Allah sai ya tambaye ku. Kuma Allah ta ifa ni'ima amalul amilina, ma dalla da masu aikatawa ba ni'ima amalul ajarul qari'ina ba, masu karatu ba. Dole sai kun saurara kun ji duk maganar da za ku gaya mana, ma irin harshen da ba ku kira mu ba. Wata rana ku ɗora mana kaulasan, wata rana ku ɗora mana zalun, wata rana ku ɗora mana fasikun, duk mun ɗauka. To kuma ya kamata ku sani ga baki ɗayan ku amana kuka ɗauka a kanku. Dole wannan abin a fito a tsaya a yi shi. Mun yi namu, mun yi abin da za mu iya, mu da muke haɗe da musulmi ma da waɗanda ba musulmi ba. Amma tun da mun san dokokin ƙasa sun ɗora mana nauyin kare martabar ƙasa,
kuma hudda ta ƙasa da ƙasa a wuyanmu take, to wajibi ne ku kuma ku je ku haɗu da ku da gwamnoni, ku ja hankalin gwamnoninku a jihohinku cewa me suka yi akan wannan gwamna ne ya fito yi magana akan wannan bala'i da ake neman ɗora mana. Kuma tsarin nan plan ne, danja ce an taho da ita, plan ne yake ta tafiya. An gama da Yemen, rigima ce tsakanin sunna da shi'a, ta ci Yemen, ta wargaza Yemen. Mu ma ga ta nan sunna da shi'a din, kowa ya ga me take faruwa a wannan kasar tamu. Afghanistan kowa ya gani gwagwarmaya ce ta kafa gwamnatin musulunci da shari'a, mu ma muna nan a nan din muna da irin wannan. Abin da ya ci doma ba zai bai a wai ba. Syria kowa ya sani cewa rigima ce a tsakanin musulmi guda biyu, aka yi amfani da su suke ta kishin kansu ba iyaka. Libya irin wannan dokar aka fara sa mata, daga nan aka sa mata ta ukun, aka ce Gaddafi yana kare harkokin mutane. Gaddafi ya yi hanya, ya ba da wuta, ya ba da ruwa, ya ba da makaranta, ya ba da asibiti, ya yi komai, ya kai ma gina wa mutane gidaje da za ka yi aure ake yi a baka kuɗi. Amma wayannan mutanen da ake su aka haɗa su da shi suka zo suka ɗauki wuka suka ringa cakarsa har suka ɗauki jikinsa suka sa shi a firij bayan ya mutu kamar wani naman saniya matacciya. Ba mu da nisa da Libya, awa 3 ne daga Najeriya. Iraki muna ji muna gani aka rataye Saddam Hussein ranar babbar sallah. Irin wannan fitinar shi'a da sunna su aka yi amfani da su, suka je su suka haɗu, haka ta zo ta faru. Gashi nan an shuka mana ita. Muna nan Sudan ba ta da nisa da mu, kuma lokacin bai daɗe ba. Yarinya wai yar NGO ce kawai ta fito, an ƙara kuɗin biredi, ta fara zanga-zanga, tana tsayawa akan mota tana kiran mutane suka zo suka haɗu ga baki ɗaya, mutanen da suka rusa ƙasar su. Jiyan nan muke karantawa cewa wai wani har alfahari yake yi ya kashe mutum 900, yana process ɗin kashe sauran 100 ɗin, an kama shi yana cikin 'yan tawaye. Yau gwamnatoci guda 2 ne a Sudan, ko ka ce 3. Mutane sun shiga cikin wahala. Afghanistan ɗin nan ba ta da nisa da mu. Yakin Afghanistan yana yin ƙasa, na Sudan ya zo yana yin ƙasa, duk da kwanan nan ya ɗaga. Abin da aka tunkaro Najeriya, babu wata ƙasa da ta rage kuma saura Najeriya. Wannan abin shine ake so a zo a haɗa mu rigima, amma yin shirin mu shine bala'i. An gaya mana idan barna ta bayyana mutane suka yi shiru, musamman masana akan barnar yadda ta taho, to mu jira abin da zai zo ya same mu. Dole ne mu yi wasu malaman godiya wanda suka tsaya a mumbari, suka tsaya suka yi maganganu, suka fito da maganar yadda take a zahiri. Abin takaici da haushi shine lokacin da ake ta shirya mana wayannan makirci, muke ta tunkarawa ko muke tunkarar wannan bala'i, lokacin nan an yi wani irin abu wanda kamar malaman mu suka ringa mana jawabi gazwatul fikr, yadda ake hore tunaninmu, an zubar da mutuncin malaman namu, ba ma kallon girman malaman namu. Dama su ne kawai za su ce bari ko yi a yi. Duk duniya doka guda biyu ce, ko dai doka natural law ko kuma human law. Natural law shine wanda Allah ya hana, annabi ya hana, addini ga yanda ya tanadar, ko kuma al'adar ku ga abin da yake. Ko kuma human law, ku zauna ku tsarawa kanku cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza. Kasashe manya irin su America ko Ingila, human law yana tafiya da wannan kasar, domin institutions ɗinsu suna da ƙarfi, shari'a tana da ƙarfi, doka tana da ƙarfi. Amma mu tamu, wato abin da ya tare mana wannan zaman lafiya a wannan kasar kawai shine qala Allahu qala rasulu. Haka ƴan uwanmu su ma Kiristoci yanda ake jan hankalinsu, ake musu faɗa su kiyaye. Wannan ya sa muka samu zaman lafiya a tsakaninmu. To nasarar da wawayen cikinmu suka samu shine sun zubar da mutuncin malamai, sun nuna malaman ma ba su kai ba, za su zage su, za su yi musu izgili, za su yi musu abin da suke so. Abin da ake so da wannan tsarin shine yaya malamai idan sun yi magana su za ta daina tasiri. To da magana su ta daina tasiri, shikenan fitina ta zo ta auku. Ai in ka duba a wayannan ɗan shekarun, babu abin da ya rike ƙasan nan kamar maganar malaman da ƙarfin malaman da suke da shi. Amma 'yan shekarun nan biyu in ka kula, sun lalata tsakaninsu, an sa rigima a tsakaninsu, a wanda suke da awar sunna a tsakaninsu da kansu rigima suke da junansu, da awar sunna suke yi
su salafiya din ne ko wahabi din ne, amma a tsakaninsu babu zama su iya fuskanta ko su tashi da matsaya guda ɗaya. Haka in ka je wajen sufaye, a cikin nasu su ma kalli wasu, ga wata fitina sabuwa da ta sake fitowa ita ma, wanda suke ganin su ahlul Qur'an ne. Dukkanin wani abu ma da za ka iya ɗauka ka dogara da shi, su sun zo sun ce babu wannan. A ƙarshe za a zo ya zamana we are nowhere, ba ma mu san inda za mu je ba. Kuma wannan abu an yi shi ne a shirye, an ɗebi wasu a cikinmu an je an koya musu larabci waɗanda ba musulmi ba, an je an ɗebi wasu a cikinmu an koya musu karance-karance waɗanda su ba musulmi ba ne, sun dawo sun zo su suna iya yin wa'azin addinin Kirista, ba ma Kiristancin suke ba, arnanci kawai sun zo suna yin abin da ba shi kenan ba, suna lalata addinin, suna kashe kaifin fahimtar mu akan addinin, suna ruɗa mutane. Duk abin da ake so ƙasan nan, su manyan kamfanonuwa da suke kera makamai, ya za a yi su yi cinikin makaminsu. In Sudan yaƙi ya yi ƙasa, an daina. Afghanistan yaƙi ya yi ƙasa, Yemen yaƙi ya yi ƙasa, Syria albashir ya sauka, Afghanistan babu fitina. Ina ne to yanzu inda ya kamata a zo ya zama na kasuwa ta makamai? Shine Najeriya. Daga lokacin da aka ce shikenan kiristoci sun ɗauki makami akan musulmi sun ɗauki makami akan kiristoci, 'yan ƙungiyoyi, wannan shi'a sun ɗauka akan sunna sun ɗauka akan shi'a, su kansu a tsakanin masu bin ɗariƙun sufaye su ma an samu irin wannan rashin yadda a tsakaninsu. Babu wanda zai kira wani izo ya zauna, kuma baka isa ka zo ka yi magana ba, wani zai tashi ya je ya faɗa abin da yake so a kanka. Da haka tura ta kai bango. Wannan abu da duk in an tashi za a ce 'yan majalisa ko mulkin Tinubu ne ko mulkin waye, kowa yana da rawar da zai zo ya taka. Kai me kai a kai? Gwamnatin Tinubu ta fito ta ce ƙarya ne, abin nan ba haka yake ba. Shi da kansa ya fito ya ce in haka ne ya za a yi shi matarsa ma ta zama Kirista. A ƙasar da manya-manyan sojoji da manya-manyan 'yan sanda da manya-manyan DSS da immigration shugabannin gurin kiristoci ne, ka zo ka ce wai wa'annan wai gwamnati ce ita kuma take ƙoƙarin kashe kiristoci. To a kashe kiristoci kamar yaya? Maimakon platforms ɗinmu na jam'iyyarmu APC, PDP, ADC ko ma menene za mu ɗauke su a matsayin platform, mota da za ta iya kai mu gurin nasara, mun rike su a matsayin ɗagutu, suna ba mu umarni saɓani da umarnin Allah. Duk wanda jam'iyyar siyasarsa ko ƙungiyar siyasarsa ko wani mai gidansa ya fiye masa Allah da manzansa, to wallahi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Wallahi a jira, domin doliya ko mai gidanka ko kungiyar siyasarka ko kungiyarka ko abin da kake yi na aƙidarka ta hana ka fuskantar gaskiya na abin da zai kare addini da al'umma, to billahi lazi baka kafirce wa dagutu ba, kuma har sai ka sun zama dagutu. Ku kuka gaya mana, wa man yakfur billahi, ko kuma wanda ya kafircewa Allah ya bi son zuciyar ɗagutunsu, halaka ta zo masa. Da haka mu a matsayinmu na 'yan siyasa, abin da za mu yi muna iya yi gwargwadon yadda za mu yi. Kuma harkar ƙasa kowa sai ya ba da gudunmuwarsa, malami sai ya ba da gudunmuwarsa, masu kuɗi sun ba da gudunmuwarsu, 'yan siyasa sun ba da gudunmuwarsu, haka su ma attajiranmu. Kai da kake kirga riba kullum ka fita kasuwa ka je ka dawo, ka fita kasuwa ka je ka dawo, wannan rigingimu da ake yi wacce gudunmuwa ka bayar, ko sai suka nauyin suwa ka ɗauka a je a ƙaryata wa'annan batutuwan, in ta hargitse kai ma ka san ba za ka iya shiga shagon ka ba, ƙona dukiyar za a yi. An fito da wani bawan Allah a Sudan, multi-billionaire a Sudan, yau ya bar kasar da matarsa, an kashe wasu daga cikin 'ya'yansa, ya zo ya zama talaka, ya koma lebura a Ingila. Ita waccan yarinyar 'yar wannan kungiyar da ta fito akan wai biredi ya tsada a zo a yi zanga-zanga, yanzu tana America, wai an ba ta scholarship. Kowa sai ya zo ya ba da gudunmuwarsa.
lokacin da makiyanmu suka je suka yi organizing kansu suke da target gadai a ce sun bude account din nan sai da aka yi linkin ɗinsa da iPod account 165 kuma suka yi ricin din mutum biliyan 2 da miliyan 800 wajen nunawa cewa mu musulmi mu muke zalunta ko kuma gwamnatin ƙasar nan mun haɗe kai da ita muna ƙoƙarin hana kiristanci ko kuma sun bar ƙasar saboda ga abin da ake musu. Kai suwa ka taimakawa suka je suka buɗe account ɗin. Ina bibiyar pejin yan iPop ɗin nan tun kusan yau shekara 10. Ina kallon abin da suke yi, ina ji tun suna yi a online radio sama da shekara 10 nake jin inda suke yi da yadda suke karo a duk duniya inda suke. Kowa da tax ɗin da aka ɗora masa. Kai me kai don ƙoƙarin kare martabar al'ummarka. Dole ne ba za mu iya gamawa mu ce mu kaɗai musulmi za mu zauna a ƙasar nan ba kuma za mu iya cewa su ma kiristoci ba su iya. Allah ya haɗa mu larura. Kwanan nan ina waccan hirar na bi comment ina ganin wani yana cewa wai makaryaci kaji wai an ce wai ya ce wai da coci 50 a mazaɓa a local government ɗinsa bai ma je ya ga cewa mu akan abin da muke yi sai da muka yi bincike ba. To yanzu mazaɓa ɗaya ma wadda ita ce ta ƙarshe wacce babu cocin tana da kusan guda 12 a Kano ɗin kuma. Ina gani babban malamin Malam Abdallah Gadan Kaya yanda ija hankali ya faɗa amfanin zaman lafiya da hatsarin da ke tunkare da mu idan aka bari fitina ta zo mana. Wani ina gani saboda haka kawai yayi tagin ɗinsa da wadi abu daban na siyasa ya kama zaginsa. Ina za mu kai kanmu? Da haka ni a ƙarshe abin da nake kira shine mu za mu ci gaba da ƙoƙarin gwargwadon yadda za mu iya yi, amma dai ya kamata mu sani musamman waɗannan jihohin guda 12 halin da muke ciki ko muke tunkara a yanzu ba wai maganar kun zo kun gyara asibiti ko kun ba da ruwan sha ko kun zo kun yi gada ko kun zo kun yi hanya ko kun je kun yi wannan ba shine ba. Ya kamata ku ɗora mu akan abin da za mu zauna lafiya, jininmu yana wuyanku. Idan ku ba haka ba to ku fito ku ce ba ruwanku da maganar manzon Allah, ba ruwanku da maganar Allah, ba ruwanku da maganar Qur'ani, ba ruwanku da addini, ku 'yan ƙasa ne. Shikenan kun sauke nauyi a kanku. Kuma dole malamai waɗanda suka zama ba muryoyinsu kawai sai dai su kare ƙungiyoyinsu suka fi so ba sa iya kallon abu beyond inda suke, to ya kamata su sake buɗe tunaninsu. Kowa ya yi ɗan haƙuri. Ƙungiyar ka za ta ci gaba ne idan da zaman lafiya a Najeriya. Ya zama mana wajibi mu fito mu yi irin wayannan maganganun. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Duk abin da ya biyo baya kuma ba za a ce ba mu faɗa ba. Ba dan mun tashi mun yi maganganun nan a majalisa ba aka ji an sa za a ce an yi. Mu ba mu damu ba. Inni wajhatu wajhiya lillazi fadara samawati wal ard. Kuma duk abin da zaka ce ka dade ma baka ce ba, amma dai Allah ka zama shaida wannan abin da ya faru na gaya ma kaina gaskiya, na gaya ma mazaɓata ga danjar da muke ciki, mutane da suke sauraro na gashi abin da zan gaya musu, na gaya musu faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma dai ya zama wajibi mu haɗu mu dunkule mu zama mutane, mu zama muna da plan, mu zama muna tadabburi. Duk aya in Allah ya bada labari sai ka ji ya ce ba za mu yi tadabburi ba, ba za mu yi afala ta tazakkarun, afala ya tadabbarun. Allah yana ta jan mu ringa yin tintintini a yanda rayuwar nan tamu take. Ƙungiyoyinmu na musulmi musamman JNI Jama'at Nasir Islam ya kamata ita ta canza takunta. Shekara sama da 50 da kafa ta, productivity ɗinta, nasarori da ya kamata a ce ta samu lokaci ya canza yanzu. Akwai buƙatar su mai da ita hannun waɗanda za su iya tunkarar wannan ƙalubalen. Iyayen sarakunan gargajiya rikicin da ake ciki yanzu ya fi ƙarfinku, ba za ku iya magana ba. Domin kuna da linzami a bakinku kuma kuna da rabe a ƙasanku, kuna ƙasan gwamnoni,
kuna ƙasan gwamnati, ba ku da 'yancin kanku na yin magana. Da ku sauƙaƙa kanku, ku saki jama'atun nasarar Islam ta koma hannun musulmi wanda za su je su tebur ɗaya su zauna tare da kan ta faɗa su su faɗa, kan ta faɗa su su faɗa, har a samu matsaya. Lokaci ya yi da za mu dakatar da mu musulmi sultan wanda shi ne ƙarshe a cikinmu a ce shi yake zama da shugaban kan. Mu nemo daidai da shugaban kan a cikinmu wanda zai ji larabci ya ji turanci, a buga da shi, ya san siyasan Najeriya da ƙulle-ƙullen Najeriya. Mu samo sakatarori da za su zo su ringa zama da kan nan, ana zuwa ana warwarewa matsala. Amma sarakunan gargajiya, wannan nauyi da kuka ɗorawa kan ko kuma yake hannunku, to lokacin ya canza yanzu, ku bar shi. Za ku iya rike Supreme Council of Islamic Affairs a matsayin uwa, amma jama'atun nasarar Islam to ku batta daidai da kan, domin yin irin waɗannan ayyukan saƙo ya ringa zagaya ko ina, suna zuwa suna yin magana. Kuma Allah yana gani na yi wannan magana ne da girmamawa, na gaya muku kai tsaye, ba wai don dare na ku ba. Domin malamanmu suna gaya mana laisa bi ma'rifatul haqqi huwa mushkilun walakin qawluha wa fi'luha. Kullum ba sanin gaskiya ita ce wahala ba. Qawluha waye zai fito ya faɗe ta, wa fi'luha waye zai aikata ta. Jama'atun Nasir Islam kun san kuna da iyakar da ba za ku iya fitowa ku zo ku yi magana ba. In kuka kula, Supreme Council of Shari'a wacce take ƙarƙashin Dr. Bashir, abinda take iya yi Jama'atun Nasir Islam ba ta iya yi. Ni organizing kanmu a samu wakilci daga ƙungiyoyi na musulmi a cikin Jama'atun Nasir Islam, su haɗu su ringa tashi da murya guda ɗaya, su zauna da ƙungiyar Kiristoci, wannan su zama umbrella da za a samu sulhu da daidaituwa a ƙasar nan. Kowa ije yi addininsa ba tare da an zo an saka mana irin wannan bala'i da ake so a ɗora mana ba. Allah yana gani na faɗi nawa, na isar da abin da ke cikin zuciyata, na faɗa, na sake faɗa, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma duk abin da zai biyo bayan wannan maganganun nawa na ɗauka, domin na san abin da babban bawan Allah Luqmana ya gaya wa ɗansa. Ya ce ka yi umar da kyakkyawan aiki kuma ka hana mummuna, ma'ana ka fito ka faɗa wa mutane gaskiya, amma wasbir alama asabak, ka yi haƙuri da abin da zai same ka, domin za ka sha suka da cuta da maganganu daga wajen mutane. Domin wannan al'umma, abin da Allah ya raba ta da bani Isra'il da sauran al'ummomi shine umar da kyakkyawan aiki da hani da shi. Allah ya tsinewa bani Isra'ila ne akan harshen annabi Dawuda da annabi Isa, saboda abin da suke aikatawa. Me babban laifin su? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana mummuna, in an fito ba sa faɗa. Allah ya ce da abin da suke aikatawa. Kuma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mun zama fifiko, mun zama kyakkyawan tsara a cikin duk al'ummomi da aka fitar a duniya ne. Saboda me? Saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu zauna mu yi maganganu a tsakaninmu, amma kowa ya koma gurinsa. Duk yadda za a iya yi, karatun da kuke yi mana yanzu ku malamanmu ya fice karatun da za mu je hankalinmu ya ɗauka. Kun yi nisan da ba ma gane yanzu me kuke magana. Tashin hankali, ina ji wani malami yana cewa wai su zo su haɗe tare da kiristoci, su tafi kiristoci a guri guda ko lokaci guda, kiristoci suna maganar addininsu, su ma suna maganar nasu a tare, su je su yi aiki. Kaga irin wannan abu wata magana ake janyowa. Dole ne malamanmu ku yadda ku zauna, kuna so ko ba kwa so. Kuma shari'a kwamishin na jihohi, duk da na san alƙashin siyasa kuke, gwamnoni ne suka naɗa ku, to ya kamata ku sani cewa sai Allah ya tambaye ku. Wa'annan hukumomi naku ku ne ya kamata ku zauna ku fitar da blueprint na yadda za a yi maganin wa'annan abubuwa da suke faruwa. Dole mu dunkule, mu faɗi matsayarmu guda ɗaya. Sai mun haɗe kawunan mu, mun dunkule waje guda, ƙasar nan za ta zauna lafiya. Matuƙar musulmi ba su dunkule sun yi aiki tare akan ƙasa da mu'amala yau da gobe ba, to ba za mu samu daidaituwa ba.
domin su ɗan uwanmu kiristoci Allah ya taimaka su sun haɗu a ƙarƙashin kan, ba wanda kan za ta yi hukunci izo ya ce mata a'a. Kwanan nan muna gani akan wannan wani ɓangare na kan suka ce ba su goyi baya ba, maganar da ake yi a Amerika ba gaskiya ba ce, amma daga baya suka zo suka ce gaskiya ce. Kuma ina muryar jama'atu nasarar Islam? A ina kuka yi tarurruka wanda tsari kuka yi wanda zai nuna wa duniya cewa mu ake cuta? Mun fitar da gurare kusan 50 da wani abu wanda a masallaci, ba wai mutane aje a kashe su fa a gari ba, a masallaci ake zuwa aje a kashe su. Me yafi wannan cuta? Haka ina godiya kwarai da gaske. Allah ya ba mu sa'a, za mu ci gaba da tattaunawa. Wanda wannan maganganu ba su yi mai daɗi ba ya yi haƙuri, halin da muke ciki ne, ya zama wajibi mu fito mu yi maganar a irin haka. Wanda kuma yake ganin ya yi masa daɗi, sake nazari da maganganuna, a sake fitowa da yadda tsarin nan zai zo shi ya kasance. Rayuwa ce ta wannan ƙasa tamu, haka Allah ya jarrabe mu. Mu ba za mu kori kiristoci ba, kiristoci ba za su kore mu daga ƙasar nan ba. Dole sai mun zo mun haɗu mun zauna lafiya. To ya za mu yi mu zauna a tebul? Dole sai mun samu umbrella ɗaya wacce muke karkashi. Mu sai mun dunkule kawunan mu tukunna a matsayin mu na mutane, mu zo mu yi magana. Muna kallon yadda fitintunu suke ta shigowa a tsakaninmu, ba ma tsakanin Bahaushe da Berabe, Bahaushe, Ibo, Bahaushe, wannan yanzu ake rigima ba. Hausa Fulani ma ina kallon malami ya zo shi wai shine yake yin magana, ko yana kare Hausawa ko yana kare Fulani, bayan Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan magana shekara 1400 da wani abu. Allah ya ce mun halitta ku min zakarin wa unsa waja'alnakum shuhuban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum. Kai waye dan kai dan Fulani ne? Kai waye kai dan Bahaushe ne? Kai waye kai dan Bayerabe ne? Kai waye kai dan Angas ne? Kai waye kawai inna akramakum indallahi attaqakum. A kuma tsarin zaman kasa, ba ruwan kasa da wani waye fi ba kasa gudunmawa kasa ta tafi. Amma a ce wai an zo an takure mu, kawai an ɗauki hayar wasu makiya a cikinmu sun zo suna magana akan Fulani sun zo suna magana akan Hausawa. Wa iyazu billahi, to ina za mu je mu? Allah ya kiyaye, sai gani na biyu cikin yardar Ubangiji ba da daɗewa ba. Huta lafiya.